in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata ƴa mace a rayuwa? To riba ƴa mace, rayuwar ƴa mace kalilanci. Akwai darasi kala-kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa. A gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? Tom, ina gaya muku. Masu tambaya ta dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu. Da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki? Menene nasarar ribarki? Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki aike kin isa, aike kin kai, aike kaza, to kakki raina iyayenki. Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu, to a lokacin da suke tashe fa sun fa raina kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su ne. Iyayen su ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa rike addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taba dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Ka salafi ba ni wannan turarukan da asasa a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara ba da shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya rike Allah, ya rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya tabewa. Ba zai taba tabewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci, saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Biyu a tuwatar gidan kamshi, gidanku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa, to fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki yi biyayya, ki yi addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafinki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model din kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar kalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce zaki izgilanci, kar ki yi wannan. Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Biyu a tuwatar gidan kamshi, gidanku ne kuku kadai mata yin kwalisa. Mutanen birnin Kebbi ina godiya. Jama'a ga bona mai capacity. Saboda haka bona nan muna delivery ɗinta worldwide. Duk inda kike a duniya kika sai wannan bona, duk inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yin kwalisa ina godiya. Yan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata.